To yanzu bari in zo gare ka Malam Kabir Adamu, masanin al'amuran tsaro a Afirka da ke Najeriya. Shin yaya wannan rikici a Sudan zai shafi sha'anin tsaro a sauran ƙasashen Afirka? Masha Allahu, na farko dai Sudan ta kasance ƙasa wadda saboda inda take a nan yankin Sahel ta matattara ce ta al'umma da yawa wayanda suka hito daga ƙasashe da yawa da kuma kusan ma za a ce nahiyoyi da yawa. Na ɗaya kenan. Na biyu, Sudan ta kasance ƙasa wadda kusan matsalolin ta'addanci wanda ya shafi yawancin ƙasashen Sahel ita bai shafe ta ba irin hakanan, duk da yake tana da nata barbuzan matsalar ta'addancin amma bai shafe ta ba. To a takaice dai idan aka samu wannan matsalar abin ya ci gaba har aka kai ga yaƙi na basasa a cikin ƙasan, to akwai yiwuwan cewa ƙungiyoyi na ta'addanci wanda ko yanzu ma akwai raɗe-raɗin cewa barabazan malamai wayanda suke cikin gwamnatin da ta shuɗe a shekara 2021 su ne kusan suke kisa wannan matsala tsakanin shugabannin guda biyu wayanda kuma su ne suka kai ga shi wannan matsala da ake ciki. To a takaice dai muhimmin abu shine kasancewar taɓarɓarewar tsaro zai iya bayar da dama na ƙungiyoyin ta'addanci da sauran ƙungiyoyi wayanda suka ƙi barin a samu zaman lafiya a sauran ƙasashe wanda suke yankin. Misali kika duba ƙasar Burkina Faso da ƙasar Mali suna cikin wani yanayi wanda har ya kai ga juyin mulki amma samun gwamnati tsayayya wadda za ta ci gaba da gudanar da ayyukanta. To a takaice dai kusan abin da ake gudu kenan. Sannan makamai wayanda suke gangarowa yawanci aka sami irin matsala haka, tunda dukan bangarorin biyu za su so su bude kakkafa na samun makamai daga wayansu kasashe. Yanzu ma mun fara ganin haka nan, akwai raɗe-raɗin da ake na cewa kasashe suna taimaka musu kuma saboda kasancewan irin taimakon da kasashen suke musu shi yasa matsalar ta kai har inda ta kai yanzu. So wannan in ya bayar da dama zai iya kai ga yawan makamai. Dama dai akwai matsalar na yawan ƙananan makamai a wannan yankin. To ci gaba da shi kanshi matsalar zai ƙara assasa shi wannan matsalar na yawan makamai kuma ba zai taimaka masa tsaro da zaman lafiya ba na yankin. Sannan abu na uku kusan zance na ƙarshe shine kwararo wanda ake mai yiwuwa kila wa'anda suke gwagwarmaya ko kuma suke ikirarin jihadi suke yi a yankin. To idan har suka samu dama saboda taɓarɓarewar tsaro da wannan matsala da za a samu tsakanin su wayannan bangarori biyu, to zai iya ƙara ba su dama na kwararowa su shigo yankin kuma su shigo ƙasar, sannan su ƙara kusan tasiri da suke da shi a cikin yankin Sahel din, wanda yanzu mun ga yadda tasirin ya kai ga taɓarɓarewar tsaro a ƙasashe kamar Mali da Burkina Faso yadda na ambata a baya. To akwai masu fargabar cewa wannan rikici zai iya kawo yakin basasa a ƙasar. Yaya kake ganin haka? To ni kusan zan ce ma me rage, don yanayin da ake ciki yanzu kusan ya kai ga yakin basasa, tunda ƙasa a ce yau kusan sati biyu ana ta yaƙi ma za a ce da faɗace-faɗace a kusan kowane sashi na ƙasar. Abin da ya ɗan rage kaɗan ya kai ga yakin basasan ba wani abu bane. Wannan kusan zan ce sai dai mu yi fatan alheri ababen su gyaru, amma duk wani muni wanda ake tunani ya riga ya kai ga haka nan. To Malam Kabir Adamu muna godiya. Ni ma na gode kwarai.